Usman Wuskit ne. ‘Yan mata Rukayya, sannu sarauniya Rukayya, zinariya Rukayya, wanka na wajen Rukayya, ilimi kamar Rukayya, mai nutsuwa kira Rukayya, ɗawi sukin ɗararwa mata, Rukayya tuke ake kwatance, ‘yan mata ke suke ta zance, wanda so ki yayi dace, sanin girma na ɗan adam wannan na shaida wajen Rukayya. Mai ilimi da tarbiya, Rukayya tukwai farniya, tuwon girma da jarmiya, tana fara'a a ko da yaushe. Rukayya ba ta kin mutane, ashe ranar gini da zane, mai alkunya diyar saraki. Sunanta Rukayya suna ne mai daraja da Rukayya ba ta tsaki. Yau ni ke bugun tambari, wajen ki gimbiya yar gari, guda sanin zubin ayari. Do you have good behavior? Rukayya to have looking no delay. Our hope gimbiya Rukayya, da tsawon rai kawai Rukayya. Mamarki ta yi sa'ar haihuwa, na rantse kin ji zantukana, kyakkyawa ce ku zo ku kalla, farin gani kamar tagulla, kyan ganta ya wuce su lalla. Ya mata ke kadai dubu ce, girman ki a rai bana kwatanta, shigarki da banki ke Rukayya, cikin taro ki ta da gayya, kulallan nan da ke kafar naki daban yake gimbiya Rukayya. Dayis naki na ta sheki, ganinki yakan saka ni dauki, kalar tafiya kalar kwalliya duk naki daban yake Rukayya. Tauraron ki bai kushewa, zance banki ba tsayawa, cikin mata kin yo fice kin zarce sa'annin ki kuma Rukayya. Na gane hakan batun a yau ba kuma tun jiyan ba kenan. Usman Wuskit ke yin yabo gunki ki ba wurin zama Rukayya.